Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bonsoir les super étudiants. Yan uwa barkanmu da waraka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon darasi a tashar mu ta makaranta TV wanda aka bude ta musamman don ta karantar da yan uwa harshen Faransanci, fassara da Hausance cikin sauƙi. Yan uwa ya azumi ya aka ji daga shirwa. Da fatan azumi yana tafiya daidai to masha Allah, Allah ya sa mu dace da dukkan aikin alkhairin da ya wajaba mu yi shi a cikin wannan wata mai falala. Allah ya sa mu dace da dukkan alkhairin da ke cikin wannan watan. To kamar yadda kuka gani a cikin title wato sunan wannan bidiyon, Dialogue Histoire du Village. Dialogue kaman yadda za ka haɗa kalmomin Faransanci ka lausasa harshenka. Histoire du Village kaman tarihin wayansu ababe wanda suke faruwa a garin. Shine yau za mu yi darasi a kai insha Allah. To kuma wannan darasin yana da matukar amfani mutum ya mai da hankali da kyau ya bi shi, saboda akwai kalmomi wanda aka yi amfani da su wanda suna da matukar muhimmanci. Sannan za ka samu sunayen wayansu abubuwa mai watakila da baka san su ba. Sannan zai koya maka salon yadda za ka fara magana da Faransanci da wani ko da wata ko kuma ta nisa. Yanda za ka fara magana zai lausasa maka harshenka. Shine wannan kalan wannan darasin. To kada a manta, ga waɗanda suke sabbi a cikin tashar nan, mun ɗora darasi da yawa wanda mun yi shi da Faransanci fassara a Hausance a wannan tashar. Za ku iya shiga cikin gefen playlist, akwai inda za ka koyi alfabe wato ABCD kamar a Ingilishi da suke faɗa, wato baƙaƙe. Yanda za ka fara haɗawa da wayansu kalmomi. Akwai darussuka kala-kala, sai ka leƙa gefen playlist za ku gansu. Sannan kada ku gajiya wajen raba mana wannan bidiyon a social media, WhatsApp group, Facebook, Telegram, Instagram, ga duk inda aka samu dama a ci gaba da ƙoƙari. A gaskiya kuna ƙoƙari kuma muna ganin ƙoƙarin da kuke yi. Za mu fara darasi. Sannan ga mai tambaya, akwai link ɗinmu na Telegram a ƙarƙashin wannan bidiyon. Za ka iya ka shiga mu yi watakila, ko kana da tambaya akan darasin da muka yi, za ka iya ka yi tambaya a cikin group ɗin ko kuma a cikin inda ake rubuta ra'ayi a ƙarƙashin wannan bidiyon. Ku kasance da ni ne naku Malam Abdulmajid har yau. Za mu fara darasi. To darasin namu sunansa Histoire du Village, tarihin gari. Histoire kaman tarihi guda ya zarce ɗaya kenan. Histoire ya zarce guda ɗaya tunda yana da S. To akwai mutum uku wanda su suke ba da labari a tsakaninsu. Mutane ukun, akwai Aisha, suna ne na mace, Aisha c'est un nom féminin. Sannan akwai Sani, sannan na uku akwai Salma. Mata guda biyu da namiji guda ɗaya. Shine darasinmu na yau. On va commencer. À chaque fois, je te rappelle, abonne-toi pour situer notre projet et activer la cloche pour être au courant pour ce que tout on va faire ça dans cette chaîne. Aisha ita ce wanda za ta fara bayani. Hier soir, mon oncle nous a raconté l'histoire de l'hippopotame. Hier soir, jiya da yamma, mon oncle kawuna nous a raconté l'histoire de l'hippopotame. Ya ba mu labarin wata dorina. Histoire, labari. L'hippopotame, dorina. Hier soir, mon oncle nous a raconté l'histoire de l'hippopotame. Hier soir, mon oncle nous a raconté l'histoire de l'hippopotame. Hier soir, jiya da yamma, mon oncle kawuna nous a raconté l'histoire de l'hippopotame.
ya ba mu labarin Dorina. Nous a raconté l'histoire de l'hippopotame. Ya ba mu labarin Dorina. Wato l'hippopotame ita ce Dorina. Histoire tarihi ko kuma mu ce labari. Histoire tarihi. Mu ɗauke shi a matsayin tarihi. Nous a raconté l'histoire de l'hippopotame. Ya ba mu tarihin wata dorina. L'hippopotame en Hausa dorina. Sai Sani ya ce mata, quel hippopotame? Quel hippopotame? Wace dorina? Quel hippopotame? Wace dorina? Aisha sai ta ce masa, l'hippopotame qui est au zoo maintenant. L'hippopotame qui est au zoo maintenant. L'hippopotame, toujours dorina, qui est au zoo maintenant, wanda tana zoo a yanzu, maintenant a yanzu. Wato idan ka ji an ce maka zoo ko park shine gidan inda ake tara namun daji. Zoo kalma ce ta English, amma ina ganin Hausawa ma sun fi yawan amfani da ita. Wato ainihin inda ana tara namun daji, giwa, kada, dorina, su zaki da su kura har da maciji, duk inda ake tarawa kuma ana ciwon su, ana kula da su. In sati a cikin kwanakin biyu kamar Asabar, Lahadi, ga yanda waɗanda suke aiki da ko Faransai ko English su ne suka ware ranakun hutu, za su iya su je su ziyarci wannan wajen domin su ga wannan namun dajin, ko kuma ka ce zoo. Shine Aisha ta ce l'hippopotame qui est au zoo maintenant. Dorinan da take gidan zoo ta yanzu din, ita ce wanda kawunta yana ba su tarihinta. Salma sai ta ce, qu'est-ce qui s'est passé? Ki sanar da mu abun da ya faru. Kun san tunda abu ya riga ya faru ya zama passé ne. In kaman za a fassara shi en direct da Faransanci, za ta ce raconte-nous qu'est-ce qui s'est passé. Ki sanar da mu me ya wuce. Amma kuma ainihin maganan abun da ake so a sani a nan shine, ki sanar da mu me ya faru. Raconte-nous. Ki sanar da mu qu'est-ce qui s'est passé. Me ya faru. Sai Aisha ta ce, il était à la pêche. Il était à la pêche. Il ɗin wa take nufi? Wato kawunta kenan. Il kawunta. Il était à la pêche. Ya kasance ya je kamun kifi. Il était à la pêche. Ya je su. Wato su shine pêche. Un petit hippopotame s'est pris dans le filet. Un petit hippopotame s'est pris dans le filet. Ɗan ƙaramin dorina ya kamu a cikin raga. Un petit hippopotame s'est pris dans le filet. Wato ɗan ƙaramin dorina ya kamu a cikin ragaki. Sai Sani kuma shi ma ya sa nashi zancen, sai ce il n'a pas eu peur. Il n'a pas eu peur. Bai tsorata ba. Yana tambayan ita Aisha kenan. Tunda kawunta ya je kuma ya kama ɗan dorina a cikin ragaki, bai tsorata ba. Shi abinda Sani ya tambayi Aisha kenan. Il n'a pas eu peur. Bai tsorata ba.
sai ita Aisha ta ce mai si, mais les hommes de village sont venus l'aider. Si, mais les hommes de village sont venus l'aider. Ko ya tsorata amma mutanen mazan garin les hommes, mais les hommes de village sont venus l'aider. Amma mais ita ce amma les hommes de village mazan gari sont venus l'aider sun dawo sun taimake shi. Aider shine taimako, venir shine zuwa. Les hommes de village sont venus l'aider. Mazan gari sun zo sun taimake shi. Sai Salma ta ce et alors, to kuma ita Salma ma kaman tambaya take yi, et alors, to kuma bayan mazan gari suka zo suka taimake shi, a manufarta ya aka yi da dorinar, me ya faru? Et alors, to kuma Aisha ta ce ils ont attrapé l'hippopotame. Ils ont attrapé l'hippopotame et comme ils n'ont pas trouvé sa mère, ils l'ont amené au zoo. Ils ont attrapé l'hippopotame. Sun kama dorinar. Ils ont attrapé. Sun kama l'hippopotame. Dorina. Et comme ils n'ont pas trouvé, da yake ba su samu sa mère, ba su samu mahaifiyar shi ita dorinar ba. Ils ne sont pas trouvé sa mère, ba su samu mahaifiyar ɗan dorinan ba. Ils l'ont amené au zoo. Sun kawo shi a gidan zoo. Wato idan ka ji an ce maka zoo ko park shine gidan inda ake tara namun daji, su giwa ne, kada, dorina da kura, inda mutane suke zuwa suna ziyartar ganin su, shi ake cewa park, inda da faransanci park, inda kuma da english ne to zoo. A hausance din ma yana ganin kaman gidan zoo ne ake faɗa. Nan inda ake tara namun daji. Wato wannan ita Aisha kawunta ya bata wannan tarihin, ita kuma tana ba su Sani da Salma. Ita wannan dorinan da yanzu take a gidan zoo, wato ainihin kawunta ne da mutanen gari sun kawo wannan dorinar. Salma sai ta ce moi ce week-end je vais au zoo. Moi, ce week-end, je vais au zoo. Je vais peut-être le voir. Salma kenan ta ce, sai moi ce week-end, ni a wannan kama weekend kaman Asabar, Lahadi, a Faransanci su ne weekend, su ne ranakun hutu, wanda ba a aiki za ka iya ka ziyarci duk inda ka ga dama, za ka je ka ɗan yi huta ko ka kai ziyara, shi ake cewa weekend. Ita Salma ta ce moi ce weekend je vais au zoo. Wannan ranakun hutu guda biyu din za ta je gidan zoo, wato park. Park inda da faransanci za a ce park, zoo kuma da ingilishi inda ake tara namun daji. Je vais peut-être le voir. Ina so in kasance na gan shi. Je vais peut-être le voir. Ina so in kasance na gan shi. Tana so ta ga ɗan wannan dorinan. Shi Sani ma sai ya dawo da nashi labari. Kun san tun da farko nake muku histoire tun da yana da S ya zarce guda ɗaya, mai wa zai zama 2 ko 3 ko 4. To shi Sani shi ma sai ya zo da nashi labarin. C'est que l'autre jour, avec mon grand-père, on a trouvé un hérisson au milieu du chemin. L'autre jour, wata rana,
l'autre jour, wata rana. Avec mon grand-père, tare da kakana. Mon grand-père, kakana. On a trouvé, mun samu, un hérisson, mun samu bishiya, wato hérisson bishiya kenan. Gashi nan kamar yadda kuke ganin fotonsa wanda ya bayyana ga mai watakila Hausawa ma akwai wanda in suka tashi a birni da ƙyar za su fahimci wannan bishiyar ko kuma su santa, saboda an fi yawan samunta a ƙauye. Ita ce ake cewa hérisson da français. Hérisson ita ce bishiya. Au milieu du chemin, a tsakiyar hanya. L'autre jour avec mon grand-père, wata rana ni da kakana, on a trouvé un hérisson au milieu du chemin. Mun samu wata bishiya a tsakiyar hanya. Sai Salma ta ce mai, tu l'as touché? Tu l'as touché? Ka taɓa shi? Tunda ita bishiya tana da ƙaya, kaga dole mutum bai saba da ita ba zai ji tsoron taɓa ta. Shine ita Salma ta ce, tu l'as touché? Ka taɓa ta? Sai shi Sani ya ce, oui, mais pas tout de suite. Na taɓa ta amma ba da wuri-wuri ba. Oui, mais pas tout de suite. Amma ba da wuri-wuri ba. Amma shi dai ya taɓa ta. Sai ita kuma Aisha ta dawo ta ce, c'est méchant, tana cizo. Méchant wato kaman abun da ya zama daga kai kusa da shi yana neman ya cije ka, in baka ankara ba zai cize ka, shine méchant. C'est méchant, un hérisson. C'est méchant, un hérisson. Wato shi ita wannan bishiyar mai cizo ce. Il t'a pas piqué, wato ba piqué kaman ba zai zamto cizo ba, ita tunda tana da ƙaya zai zamta kaman suka ne. Yanzu kaman kunama da cinnaka duka harbi suke, kaman zuma duka piqué ne. Shine ta ce mai, il ne t'a pas piqué, bai harbe ka ba? Sai shi Sani ya ce, mais non, c'est gentil. Mais amma shi kaman gentil, wannan bishiyar ba ta da matsala, ba ta cije shi ba. D'abord, je l'ai regardé. D'abord, tukuna, je l'ai regardé. D'abord, je l'ai regardé. Ensuite, mon grand-père l'a pris par l'au-dessous. Wato kakana ya ɗauko shi ta ƙasa kenan. Dessous, su shine ƙasa. Wato baban shi, kakan shi kai ya ɗaga wannan bishiyar. Wannan shine ƙarshen darasi tsakanin Aisha da Sani da Salma. Game da abin da watakila ba ku fahimta ba daga ciki, za ku iya yi mana tambaya ko wajen kumantar ɗin YouTube ɗinmu ko kuma a group ɗinmu na Telegram, za mu ba ku amsa insha Allah. A nan nake ce muku sai wani darasi. Ni ne Abdulmajid. Kada ku manta da alamar j'aime, sannan ku raba mana wannan bidiyon a group ɗin da kuke da su kamar yadda da kuke yi. Kada ku gajiya domin tashar nan ta samu shigowa cikin duk inda ake bukata. Ni ne naku Abdulmajid, ina ce muku au revoir, au prochain cours.